yau na shigo yaki da jahilci nazari yana karanta wannan amma bulanci an ba mu bulanci kai nan lan kamsin wai nazari amdu amdu lan wayo allan wallahi tunancin nan ya kai ina da primary da kai dubaha ga secondary dan secondary zai kawo secondary amal bil bil abu mallam mu ƴan tashi ne muke da wannan abu mallam gashi da aka rubuta nan an ba mu balance an balance